Wannan take cewa don Allah dakta me ke sa iska na fita daga gaban mace idan ana exercise in the other room? To irin wannan abin shi muke kira da vaginal flatulence ko queefing ko gas da sauransu. Irin wannan abin yana faruwa da mata da yawa, duk da bincike ya nuna cewa a mafi akasarin lokaci ba wata cuta ba ce take kawo shi, to amma mata idan hakan ya faru da su suna ɗan jin kunya, to sai su yi ta neman magunguna. So ku daina asarar kuɗinku. To kamar misalin in dai iska ta shiga tumbin mutum a lokacin da yake cin abinci, to dole sai ta fito, ko dai ta gyatsa ko kuma mutum ya tusarta. To irin wannan shi ma haka ne. In dai iska za ta shiga gaban mace, to dole sai ta fito. Abubuwan da suke sa iska ta shiga gaban mace sun haɗa da a lokacin da ake yin exercise in the other room, wannan shige da ficen da ake yi iska za ta iya sa ta shiga, wanda to dole sai ta fito. Sannan kuma akwai wasu positions da in dai kuna yi wanda ku kun san su, in dai kika yi wannan to iska za ta iya shiga shi ma. Sannan idan mace tana yin masturbation misali idan tana sa ko ɗan yatsa ko kuma wani abu a cikin gabanta, to nan ma iska takan iya shiga. Sannan idan mace tana amfani da tampon irin wanda ake sawa a lokacin jinin al'ada, to shi ma iska takan iya shiga. Sannan iska na iya shiga gaban mace a wani irin motsa jiki da ta yi ko kuma wani irin zama da ta yi. Sannan idan mace tana sake-saken kayan mata wanda ba a son haka, to shi ma yakan iya kawo haka. Sannan idan tsokokin da suke cikin ƙugun mace wato pelvic floor muscles suka yi rauni, misali idan mace shekarunta suka fara ja ko kuma bayan ta haihu, to wannan matsalar ma takan iya faruwa. Kaɗai lokacin da za ki damu ki je asibiti shi ne idan wannan iska tana fitowa da wari ko kuma ba haya ko fitsari yana fitowa ta gabanki, to ya kamata ki je asibiti a duba, zai iya kasancewa kina da fistula.